ci gaba da mana subscribers kana ku danna mana alamar kararrawa. To jama'a assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha mai albarka. Asirin tsohon gwamnan Kogi ya tono yanzu bisa yadda alƙaliya ta babban birnin tarayya ta tona masa asiri bisa an kama shi da wasu kurare almundahana wajen sama da naira dala biliyan 150 bayan yana so ya fito da dan uwansa wato tsohon gwamnan garin Kogin. Saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da mana subscribers kana ku danna mana alamar kararrawa domin samun gamsassun cikakkun bayanan da zarar mun dora. Wannan abubuwan da aliyar ta taka rawar gani sannan kuma ta samu lambar yabo, ta samu shaida a faɗin duniya baki da bisa yadda ake ta cewa inda akwai irin ta a Najeriya to fa da an samu sauki sosai da sosai. Alƙaliya Maryam Enene ta fito ta fallasa asiri kuma ta tona ba asiri tsohon gwamnan Kogi bisa yadda sabon gwamnan Kogi yake so ibelin dan uwansa wato Ahmadu Bello. Ta fito ta wallafa abubuwa da suka faru akan mailin nasa saboda ba su kare rayuwarsa a gidan prison. Wannan dalilin ne yasa ta ce ita gaskiya ba za a haɗa baki da ita kuma za a haɗin kai da ta saboda a cutar da talakawa ga al'umma ƙasa baki da ba. Wannan dalilin ne yasa shugaban ƙasa ya ji wannan ƙudurin nata kuma ji alkhairin nata ya ce gaskiya wannan zaman ta alƙali ya dace da sannan kuma ta samu lambar da za a kira ta da lambar yabo saboda ta kai a kira ta da mai tsaron Allah kuma mai aiki dan Allah. Maryam Enene ta samu farin jini sannan kuma ta samu ɗaukaka a cikin faɗin duniya da Najeriya baki da bisa yadda ta bada goyon ba kuma ta ki cewa ita san babu gudu babu jaraba haƙƙi za ta yi babu son zuciya. Wannan dalilin ne sa sabon gwamnan jihar Kogi ya kirawo ta ice zai mata dinkuli masu tarin yawa saboda ta rufe kitsin nan kuma ta fito da abokin sa wato tsohon gwamnan Kogin, amma ta ce ba da sa hannunta ba kuma ba da yawunta za a yi wannan danyen aikin ba. Ta samu lambar yabo sannan kuma ta samu aminci da kariya a cikin al'umma bisa yadda aka ga ta aiki take bai haƙi da gaskiya ka'in da na'in aiki take ba aika ba. Hakan ne yasa sabon gwamnan jihar Kogi ya fito ya mata wani jan kunne kuma ya faɗa mata wasu banganu masu ɗaukar hankali ita ko ta janye kitsin nan ko kuma isa a kashe ta. Wannan dalilin ne yasa ta ce to ita babu wanda ya kashe ta in ba Allah da ya halicci ta ba sannan kuma wanda ya ɗauki ranta in ba ubangijin da ya halicci ta ya busa mata numfashi ba. Ta ce kes babu gudu babu jaraba ba za ta janye kes ba kuma wasu abubuwa da ta fito ta faɗa a cikin bidiyon abin zai burge kuma abin zai baka mamaki. Wannan dalilin ne yasa ake ganin kamar sabon gwamnan Kogi shi ma zai rasa kujerarsa bisa an kama shi da sa hannu dumu da wasu almundanoni a bayan ƙasa. Wannan dalilin ne sake ganin kamar shi ma kujerarsa tana dabuwa ko zai iya rasa kujerarsa ga baki da sannan kuma da an soke shi ana gama shara shi ma za a jefa shi a magargama wato ko birsin. Alƙaliya ta fito ta faɗa Maryam Enene ta ce ita duk wani wanda ya ce zai mata barazana ga wasu abubuwa to ita ba ta tsoron mutum sannan ba ta tsoron a mutu balle a rai. Ta ce ita abin da ya kamata ta yi shi za ta yi. Ta ce inda haka za ta yi ga tuni da ba ta kai wannan matakin ba. Ta ce babu kuɗin da bata gani ba babu abubuwan da bata gani ba saboda in za ta juya kes a bata kuɗi a bata miliyoyi amma ta ce ba ta taɓa ba kuma ba ta fara akan wannan ba. Ta ce da gwamnan Kogin idan za ta yi tun a kwanakin ba ta yi mana ba sai yanzu ba da tsufa ya cin mata. Ta ce bata tana yarinya ba kuma sai yanzu da tsufa ya cin mata ta koma zuwa ga Allah za ta yi wannan ɗabi'ar a matsayin ta na Kirista ma fa kenan. Kaga Kirista ma so yake samu